Ne ya san wayar Xiaomi? Shin ko kun san sun fara kera motoci a yanzu? Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Mai Kano. Ku zo mu je ku gani. Kun ga wayoyin nasu nan? Ga sunan kala-kala an jere su. Ga laptop. Wannan su ne motocin da suke kerawa din. Kun ga yanayin yadda cikin motan yake, ga touch screen nan, ga wajen kunna ta da kashewa, ga sauran abubuwan ta nan dai. Jama'a ba za ku gane muhimmancin yadda abin nan yake ba, kamar yadda Apple take a America, Samsung a Korea, to haka su ma nan Xiaomi yake a China. Amma sai da su sauran har yanzu ba mu ji sun kera motoci ba. Masu caji ne motocin, kun gani gashi na ana ma wannan caji. Ƙasa da kowane minti 1.5 kamfanin yake fito da sabuwar mota guda ɗaya. Ji tayar ta, wa zai ce kamfanin da ke kera wayoyi ya kera wannan? Wannan shi ake kira da ci gaba. Wane irin ci gaba kake fatan samu a rayuwarka? Ka rubuta mu a comment.